littafin Allah su dan ƙara wani abu ko su rage. Dan mi suka goya da littafin Allah? Litahsibuhu min alkitabi, dan kai zamanin da cikin littafin Allah ne. Tunda kai kaji an ja aya. Kila mutum ya zo ya nuna cewa Qur'ani bai isa hukunci ba ma sai ya bada makirfo ya ce a jawo mai aya. Misali. Kuma in ya zo faɗi sai ya ce Qur'ani mai girma, wanda bai da komi cikin shi wani girma gare kuma. In ba ya dara ba. Alƙur'ani mai girma, wanda ba hukunci cikin shi, ba a gane sallah, ba a gane azumi, ba a gane zaka'in jika, to me ya hada shi da girma kuma? Ko so kake kace yayi girman kobo? Sai Allah ce wa inna minhum, daga cikin su al'umma la fariqan, akwai waɗanda yalwuna alsinatahum, suke juyar da harsunan su bil kitabi dangane da littafin Allah, su ƙara wani abu ko su rage, litasibuhu min alkitabi, dan kai zamanin da cikin littafin ne, saboda jahili ya ji an ja aya kuma an biyo ta da fasara, an bai san wannan aya ciwa-ciwa da aka yi cikin fasarar Allah kadai san iyaka ciwa-ciwai, an sa son rai, an sa iya shege duk ciki. Allah ce wa ma huwa min alkitab, Allah ya tona asiri ya ce a bai cikin littafi, duk wata magana ta sanar da kaji ta to ba ta cikin littafin. Wa yaquluna huwa min indillah, sai su rika ce ai daga Allah ne. Allah ce a'a wa ma huwa min indillah, ba daga Allah bane. Wa yaquluna ala allahi alkaziba, suna wa Allah ƙarya wa hum ya'lamuna alhali su ma sun san ƙarya ce suke yi. Sai ya ce